Barka da kasancewa da ɗan Albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Ina muku wannan magana yau 3 ga watan Oktoba. To Allah ka sada mu da alkhairi. Wallahi wa'annan yara da kuka ga na turo da mace da namiji, wallahi 'ya'yan maƙotanmu ne. Wallahi wai mama su dan za a yi mata kishiya, tsabar bakin cikin za a yi mata kishiya. Wai ta ɗauki wuka ta caka wannan yarinya, yadda ce fa ita ta haife ta a ciki har sai da kayan cikin ta suka fito. Shi ko wannan yaron har kwakwalwarsa sai da ta fito. Ya aikin ta ko an gaya miki ta kusa sare mata jijiyar hannunta gabaki daya. Wai saboda bakin cikin za a yi maka kishiya, akan ka za ta zauna? Kowa ba da halinsa zai zauna ba. In kaga ba za ka iya zama ba, ka ƙara gaba. Amma ka cuci kanka dan kanta ta yi wa shi. In ya auro wata za ta kuma haifa masa. Ita ko yanzu wanda ya ci wannan labarin nata, waye zai kuma aurata in dai ba tantiri irin ta ba? Kuma wallahi la'azimu ni na rasa ma dai me ya samu wannan yarinya ce wannan aiki. Dan Allah mutane mata mu rinka mu kan mu addu'a, Allah ya sa mu fi karfin zuciyarmu. Duk abin da ya zo mana Allah ka ba mu haƙuri da dangana akan shi. Gashi da yanzu ta kashe yaranta yau din nan, yanzu nan bayan an idar da sallar la'asar din nan, yau ranar asabar din nan, wallahi akai jana'idar yaran nan. Yanzu nan an tafi kai su ma ba a dawo daga kai su ba. Ina dalili wannan rayuwa? Ka jefa kanka cikin musiba. Mahaifinta ya gigice, ya rasa inda zai saka ransa. Baban yaran nan sai kuka yake, su kenan ƴaƴan ku kwaya biyu su faɗa su tashi a gaban ku. In ba za ki iya zama ba, tafi ki ban mai ƴaƴan shi. Ba ya fi ba? Mu dinga yi wa kanmu faɗa. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka raba mu da mummunar kaddara ya rabbal alamin. Allah ka shirye mu dan isar annabi da Qur'ani. Allah ka dafa mana, Allah ka shiga cikin lamarin mu, Allah kar ka bar mu da kanmu ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Ina muku wannan magana yau 3 ga watan Oktoba. To Allah ka sada mu da alkhairi.